Hanyoyin kariya guda 5 daga ciwon koda. Gidauniyar koda ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin hukumar lafiya ta duniya ta ce kimanin mutum miliyan 850 ne ke fama da ciwon koda a faɗin duniya a yau. Jikin ɗan adam na ɗauke da koda guda 2 ne. Koda sashin jiki ne da ke taimakawa jiki wajen abubuwa kamar haka. Na ɗaya, tace ko wanke jini daga guba da sauran gurɓatattun sinadarai da jiki ke samarwa. Na biyu, taimakawa wajen samar da ƙwayoyin jini. Na uku, daidaita ruwan jiki. Na hudu, daidaita hauhawar jini da sauransu. Daga cikin hanyoyin kariya da ciwon koda sun hada da: na ɗaya, shan isasshen ruwa. Masana kiwon lafiyar koda sun ba da shawarar shan ruwa aƙalla lita 2 zuwa 3 a kowace rana. Shan isasshen ruwa na taimakawa aikin koda wajen wanke ko tace jini da ruwan jiki daga guba da sauran gurɓatattun sinadarai domin fitar da su zuwa cikin fitsari. Na biyu, cin lafiyayyen abinci. Cin lafiyayyen abinci jinsin ganyayyaki, 'ya'yan itatuwa, kayan marmari, hatsi, madara mai karancin daskararren mai da makamantansu. Hakanan akwai buƙatar rage cin jan nama, sarrafaffen abinci da kuma gishiri. Cin gishiri da ke ɗauke cikin ababen ci ko sha fiye da kima na iya kawo hawan jini. Sannan hawan jini shine na biyu a jerin matsalolin da ke gaba-gaba wajen yi wa koda lahani. Gidauniyar kula da zuciya ta Birtaniya ta ƙayyade adadin yawan gishirin da mutum ya kamata ya ci a kowace rana, cewa ya zamto ƙasa da ma'aunin gram 6, wato kwatankwacin cokalin shan shayi ɗaya tak kullum. Sai dai an lura cewa kaso 3 cikin 4 na yawan gishirin da ake ci ba a sanin an ci, saboda ana zuba gishirin ne tun lokacin da ake sarrafa abincin ko abin sha. Saboda haka abu ne mai matuƙar wahala ka iya gane yawan gishirin da ka sha a kowace rana. Bugu da ƙari, abubuwan da ke dunkule da gishiri sun haɗa da nau'o'in magi, musamman farin magi, burodi, kek, yogurt, lemukan kwalba da na roba, da kuma sarrafaffen abinci da ke zuwa kunshi a cikin leda, gwangwani ko roba da sauransu. Ba kashe muku kasuwa nake ba, aikina nake yi. Ato, domin ƙauracewa gishiri fiye da kima, ana iya amfani da barkono ko sauran jinsinsa, kayan ƙamshi, ciyayi, ganyayyaki, tafarnuwa, albasa, ruwan lemun fata da sauransu domin samar da ɗanɗanon abinci. Na uku, ƙauracewa shan taba, wato sigari. Shan taba sigari na iya daƙile aikin magungunan hawan jini da ƙara tauri da matsewar jijiyoyin jini. Na hudu, ƙauracewa shan barasa, wato giya. Shan giya barasa na kassara aikin koda ta fannin wanke ko tace ruwa da jini, kuma shan barasa na da haɗarin kawo hawan jini da ciwon siga. Na biyar, ƙauracewa shan magungunan ciwon jiki jinsin NSAIDs kamar diclofenac, ibuprofen, feldin da sauransu, wanda su kansu likitocin zamani suna kira da a guji shan irin waɗannan magunguna barkatai saboda lahanin da suke yi wa koda, baya ga gyambon ciki ulcer kenan da amfani da su tsawon lokaci ke kawo. Bugu da ƙari, a guji shan magungunan ciwon jiki ba tare da sahalewar likita ba, musamman wani magani da ake sayarwa a shagon sayar da magani chemist, wanda ake yi wa taken ciwo 8. A maimakon hakan, tuntuɓi likitan PCO idan kana fama da ciwon jiki ko ciwon baya, wuya, gwiwa da sauran ciwukan jiki don kaucewa waɗannan matsaloli da aka ambata. Daga ƙarshe, hukumar lafiya ta duniya ta ba da shawarar yin sassarfa na tsawon mintuna 30 a kowace rana domin yaƙi da cututtukan hawan jini, ciwon siga, sankara, daji da dai sauransu, don kaucewa cutuka kamar ciwon koda. Allah ya ƙaro mana lafiya baki ɗaya. Duk da cewa a wurin likitocin zamani ba a warkewa a waɗannan cututtuka, amma mu a likitancin musulunci, ko da an fara dialysis, muna haɗa magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Domin tambaya ko neman haɗaɗɗen magani, ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya ko tura mana saƙon WhatsApp ta wannan namba kamar haka: 081 03 37 30 96 ko 091 311 22266, ko kuma a garzayo ofishinmu da ke Abuja daidai da Kwa Road, New Sai Plaza, office number B14, daga cibiyar ba da magungunan musulunci da na gargajiya, wato da Thaqafa.